wani ahali gabar su har da 'ya'ya. Ina sha'awar barin garina in tafi wata ƙasai saboda ina son in ga al'adu kala daban-daban, yarika mabambanta haka. To kai Bashir, idan ba abinka ba, wa yake son zama idan ba kifin rijiya ba? To ai dama an ce tafiya ai mabudin ilimi ce. Wannan gaskiya ne Mati. Ni fa a burina ko aure zan yi, na fi so na auro mace wadda ba yare na ba. Idan ta kasance ba musulma ba ce ba, to ya za kai? Ai addini ya halatta na auro macen da ba musulma ba, kuma na musulantar da ita idan har tana da rabo. Wannan gaskiya ne. Mati, ka ga ta zuƙeƙe yarinya? Wani ahali ba sa shiri da juna, wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa rabo da fama, sarakuna biyu ba sa riga wani. Bashir, kai kullum muka fito don tattakawa sai ka nemi mu haura iyaka. La gaba ɗaya kai abokina, kai gaba ɗaya matsoraci ne kai. Ka fa san abin da yake tsakaninmu da garin Bursa. Yanzu kana haura nan gurin, ka haura iyaka. Ka ga wata halitta? Masha Allah. Ga dukkan alamu wannan baiwa Allah ruwa za ta ɗora a kanta. Barin je in taimaka mata. A'a Bashir, kar ka ji. Kana shiga fa nan ka shiga garin Bursa. Wallahi sai na taimake ta. Kawai kai dai in za ka iya jira na a nan ka jira ni, in ba za ka jira ni ba kaga tafiya ta. Gari na Bursa su kwa Fulani ne, wani ahali ba sa mutunta juna. Sannan mata, barin taimaka miki in dora miki wannan tula. A'a malam, kana da hankali kuwa? Don me za ka siyar da rayuwanka domin ka taimake ni? Ka ketare iyaka fa. Shiga jarumai, ku tsallako ku dawo iyaka. Duk cikin ku idan akwai jarumi ya tsallako iyaka ya shigo nan. Shikenan, idan kai raina yawo zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Ka tambaya ka ji, Sadiya budurwa ta she mutum 3 na kashe a kanta, kuma na san tsautsayin ajali ne ya kawo ku wannan gari. Kai jahili, babu mai kashewa da rayawa sai Allah. Yanzu na fara son Sadiyar taka, kai duk abin da kake so ka yi. Haba jauro. In ke raina yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Zo mu tafi. Wani ahali ba sa shiri da juna, gari na Bursa su kwa Fulani ne. Salamu alaikum. Abokina salamu alaikum. Haba malam da Allah, me haka? Ina tunani mai daɗi zaka zo katse min da Allah. Tunani mai daɗi ko? Lallai zaka ga tunani mai daɗi idan ka sashen da. Ni fa ban taɓa sanin kai mahaukaci bane ba sai jiya. Kawai dan ka ga yarinya mai kyau sai ka rude ka kai kanka mahallaka. Mati, wallahi baka san me so ba. Inda ka san yadda nake jin yarinyar nan a cikin jikina, bargo da jijiyata, da baka faɗi wannan maganar ba. A karan farko da na yi arba da ita, sai na ji jina da ganina sun ɗauke. Daga bisani na ji tamkar an wanke ƙwaƙwalwata.
babu abin da nake ji sai sunanta da kuma tunaninta. Tabbijan ai ko watan ajalinka ya kama, to wallahi ina mai tabbatar maka da kai soyayya da wannan yarinyar gara ka je ka runguma transformer a daidai lokacin da ake tsala ruwan sama. Ni kuma da na daina soyayya da yarinyar nan, ƙara a haƙa rijiya gaba dubu a jefa ni a ciki. In ya so yunwa da ƙishirwa sai su kashe ni. Ina kuka da begenta cikin rera waƙar ban kwana da masoyi. Lallai ashe dai gaskiya ne da ake cewa wanda ya nisa to baya jin kira. Bashir, dakata ka ji, wallahi ba mu gaji da kai ba, ballantana mu bari wasu su je su kashe ka. Yanzu nan za na je na gaya wa mai gari a halin da ka saka kanka. Mati, dan Allah, dan annabi, ka rufa min asiri. Kakka faɗa wa baba, idan ka faɗa masa zai hana ni zuwa bayan gari gaba ɗaya. Idan kuma hakan ta faru ba zan sake ganin yarinyar nan ba. To shikenan, ba zan gaya masa ba, amma fa akwai sharaɗi guda ɗaya. Ka sani lallai ba za ka ƙara mata magana ba, sannan kuma ba za ka ƙara zuwa domin ganin ta ba. Na ji kuma na yarda. Allah ya ƙara ma imani. Ya gari ya gida. Ai shekaran jiya na biyo ta bayan gari. Na zage amfanin gona bana alhamdulillah. Bana gona alhamdulillah ta yi kyau sosai. A take ko ni dai gero ta da ne buhu 80 da wani abu. Kai. Wallahi an fi shekara gun bai noma irin wannan ba. A damu da alhamdulillah ta yadda ake. A ta yanda ake. Ta yadda ake sosai. Ranka ce duk shekara ana samun irin wannan yabanya. Alhamdulillah. Kowa zai wadata. A gaskiya ne ranka dade. Kowa ya samu abin da yake so. Gaskiya ne. Ranka dade. Wani shawara nake so in kawo amma fa ina jin tsoro. To jakada idan shawara ce wata za ta amfani al'umma ka ba da ita mana sai a tara dattawan gari gaba daya jiya a tara su kowa a basu abin da ka zo da shi me zaman da za a tsaya ana ta irin wannan haka Kai. Gaskiya ranka dade wannan shawara ta ba ku karbe ta ba. a'a to ka faɗe ta man da jiman jakada Ranka dade. Kai. Mu mutanen garin nan manoma ne. Allah ya albarkace mu da amfanin gona. Amma muna da karancin ci gaba na zamani. Su kuma mutanen garin Bursa suna da ci gaba. Akwai 'yan boko, akwai masu kuɗi, akwai ma'aikata. Suna da sana'o'i kala-kala. Akwai ƙira, akwai jima, akwai saƙa. Idan muka dawo tsakaninmu da su akwai ci gaba sana'a ba ƙaramin ci gaba bane tsakaninmu da su. Arziki zai wanda a garin nan ya faɗaɗa. kai jakada ina ganin ka mai hankali kana kusa da ni ashe mahaukaci ne kai mutanen da suka zanto abokan gaban saboda shekaru baya shekara 50 baya su za ka zanto abokan mu'amala mu da su kana ganin fa har yau har gobe babu wanda ya isa ya ketar tsakaninmu da su ba sa shigowa yake mu ma ba ma shiga nasu Ranka dade ni dai ban san tarihin gaban mu tsakaninmu da wayannan mutanen ba. Yanzu da dafa ba ɗaya bane. A yanzu akwai ilimin addini da na zamani. Ranka dade ya kamata a ce yanzu an waye an zubar da wannan al'adu marasa amfani. jakada ni za ka nuna wayewa saboda kayi karatun nan yaƙi da jahilci na birni kana nufin ni ban san kowa ba kenan To ba nake ranka dade Allah ya zuciyarka. Wallahi ranka dade ba haka bane. Ko ina son ga mun samu ci gaba ne. babu wani ci gaba sai dai mu samu ci gaba irin na bai haƙa rijiya ina son ka karkada kunnanka da kyau ka ji ni daga yau in ka sake mu magana makamancin irin wannan wallahi sai ka bar fadan nan ai dama jatau yana zawarcin matsayinka kaga sai da karbe na bashi To ba nake ranka dade wallahi ba zan ƙara ba a yafe ni. to ka kiyaye Sadiya, Na'am dada. abin da ya faru cikin gari kenan? Wallahi dada ni kaina abun ya bani tsoro wallahi. Me haɗa ki da mutumin shan na garin kusa da? Hakika saurare ki. Baffa ni ba ni na yi mishi magana ba shi ya saurare ni ya ketaro iyaka ya zo ya same ni ya ce sai ya taimake ni ya ɗora mun tulu. Sai za ki ɗauki dutse kin buga mishi a gaba. Ki kace ki ya mutu. Haba mai gida, yanzu ya taka kake so ta kisa bayan cikin gari? To me amfanin maki?
su ne ba suka kashe kakanta wanda ya haife ni. Dan me za ta dauki fansa ba? Baffa, ni ko fara ban taba kashewa ba, don haka ni ba zan iya kashe mutum ba wallahi. Baffa, wai menene amfanin wannan gaban da kuke yi da mutanen Gusau? Wannan tsohon al'ada ne da jahilci da rashin wayewa. A yanzu da yawan samarin garin nan mun yi karatun boko. Wasu suna can birni suna aiki a ofisoshi da kamfaninnuwa. Ya kamata ku manta da wannan tsohuwa al'ada mu kulla sabuwar alaka. Yi shiru. Babba bai kauna ta. Shiru yana kauna shi shiru. Kawai sai ka mare ta mai gida ko dan kana jin haushi baka sami ilimin zamani ba. Ni ba zan kaurace wa al'adar iyaye da kakanni ba. Gaba da kani na da mutanen kusan har abadan abada. Ai kuwa yarinya ne abin da ta faɗa abin dubawa ne. In ko za a ci gaba da zama a haka har abada ba za mu waye ba, haka za a ci gaba da zama. Ci gaban banza da hofi mai muka rana a garin nan in dai ina raye babu wani mahaluki da ya isa mu'amala da wani ɗan garin kusan. Kina wani kuka na munafiki, tashi ki bani guri kan makeki. Bayan ya zo, ni yanzu da wuce ki a kanya. Daga gidanku nake, aka ce min kin je nema na biyo hanya kuma sannan na ganki anan a tsaye. Me kike anan a tsaye kuma hular waye a hannunki? Ummi, za ki iya rike min suri na amana? Me zai hana Sadiya, ba ni labari me ya faru? Jiya da na je rafi kin ce za ki zo ki same ni ki tawo min da gamona ko? Kwarai kuwa, an yi haka, amma an samu akasi an aike ni kasuwa, kuma ban dawo da wuri ba, shi yasa ban zo na kawo miki. Na je bakin rafi ebo ruwa sai na kasa duka. Kawai sai wani saurayi dan garin kusan ya ketaro iyaka domin ya taimake ni ummi. Ya ketaro iyaka? Ki ce ajalinsa ne ya kawo sa? A'a bai mutu ba, Allah ne ya kiyaye shi ummi. Domin jaure da abokanansa sun taso za su buge shi da sunduna a hannayensu, sai abokinsa ya kawo masa ɗauki suka tsere suka gudu. Shi ko wannan saurayin wani irin ganganci ne da shi haka? Ke ba laifin shi bane ba, ya fada cikin tarkon so ne. Ke baki ga irin kallon da ya dinga yi mun ba, yana ta yi mun kalamai kamar wanda ya zautu. Tabbi jam, gaskiya ba shi da hankali, ko kuma in ce ya gaji da zaman duniya. A'a ummi, sai dai ki ce ba mu da hankali, dan ni ma wallahi ina son shi. Ko a tafa nake ko a zaune nake, ni tunanin shi nake. Bacci ya kaurace mu a idona saboda begen shi da nake a cikin zuciyana. A yanzu ba ni da wani babban buri da ya fin sake ganin fuskarsa. Don Allah kawata ina so ki raka ni bakin iyaka ko zan gane shi. Tabbi jam, ashe mahaukatan biyu ne ba ɗaya ba. To wallahi tsaya ki ji, idan kika ganna a lahira kai na akai. Kin san halin mahaifinki mai gari fiye da kowa. Idan ya samu labarin kin je iyaka don yin soyayya da ɗan garin kusan, to na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ni ma idan na raka ki bala'i ne zai same ni. Kin ga ni ko kashe ni zai yi, ba zan daina son shi ba. Ni dai ba da ni ba, wallahi ba za ki shafa min kashin kaji ba. Kin ga tafiyata. Ni dai ba da ni ba, kin ga tafiyata. Ummi ki tsaya mana, magana nake, ki tsaya. Ummi. Wani ahali ba sa shiri da juna, wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa. Bashir, Mati, menene amfanin baɗi barin? Ka sani cewa baka isa ka jiyo mahaifinka da batun auren wannan yarinyar ba, baka isa ka taka ka je zance garin bursa ba. To menene amfanin wannan soyayyar taka? Kada ka manta, sauran wata ɗaya kacal a yi bikinka da 'yar gidan sarkin noma. Mahaifinka mai gari ya daɗe da cin burin ganin aurenka da 'yar gidan sarkin noma. To ta yaya za ka iya ƙetare wannan al'amarin?
Mati, kai ka sani ban taɓa jin ina son Aisha da aure ba, daidai da minti ɗaya. Saboda ba irin mace da nake so ta zama abokiyar rayuwata ba ce. To Bashir, ya za ka yi da abin da iyayenku suka kulla tun kuna yara ƙanana? Dole ne na warware abin da suka kulla, na samar da sabuwar alaƙa tsakanin garin Kusam da garin Bursa. Bashir, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ina shawarta ka da ka cire wannan al'amarin daga cikin zuciyarka. In dai ba so kake yi ka rasa rayuwarka ba, ko kuma ka janyo yakin da za a rasa ɗimbin rayuka a garin nan. Shin ka manta yanda na kai da ƙyar na samu na ceto rayuwarka daga hannun samarin Bursa? In Allah ya yarda an daina zubar da jinin bil'adama a tsakanin garin Bursa da garin Kusam. Kuma a dalilin soyayyar mu ne da Sadiya sai zumunci da auratayya sun kullu a tsakanin garin Bursa da garin Kusam. Lallai Bashir, tabbas soyayya ta zautar da kai. Kamar yadda na san duk wanda ya mutu ba dawowa zai ba, haka na san babu wata alaka da za ta ƙara haɗa mu tsakaninmu da wannan garuruwan guda biyu. Idan ma mafarki kake, to wallahi ka farka domin gari ya waye. Kaga, ka tafi kasuwa ka kawai, akwai nazarin da nake yi mai kyau. Wani ahali ba sa shiri da juna, wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ne